Barkanmu da safiya. Sunana Ordinary Ahmad Isa, wanda aka fi sani da Ordinary President. Yau na bugo ne da safiyar nan domin in ainihin a taya makiyanmu bakin cikin kasancewan abin da suke nufi ba hakan ba ne, sai dai in lokacin da Allah ya ce lokaci ya yi, kuma wannan yana iya faruwa yanzu, yana iya faruwa an jima. Shi Allah da ya ara min rayuwan, da ya bani ikon wannan abin da muke yi, yake share wa marasa galihu, marasa gata, marasa iyaye, marasa mazawa, marasa mata, wanda ba su da komai, ba su da kuɗi, ba su da kowa sai Allah. Shi Allah ya fi mu sanin dalilin da ya sa bai anshi rayuwa na ba tukunna. Dangane da maganar da ta bazu a gari na maganan wasu sun ce ina nan a kulle, wasu sun ce na mutu. To yau 30 ga watan Afrilu 2025 ni ke magana, ba AI ba ne, ba surkulla ba ne, a'a babu yaudara. To ku da kuke murna, saurin me kuke yi? Mutuwa ko yanzu ko an jima ko gobe? Kuma ni ku da kuke murna, yau in na faɗi na mutu, wallahi alhamdulillah ni na gode Allah. Waɗanda su waɗanda